Sannan na yau da na gobe sannan mazan jiya goga mazan jiya sun san ɓaleri bawan sarki. Da dabale mazan yau mata. Rigima aradu mai ɗime kurma mutuwa ina ruwanki da tsoho kashi lahira gidan ɗan kangu. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Malla. Ya kasuwa. Alhamdulillahi. Mallan kana da minista. Minista fa. Aka sai marayu kuma. A mallan garin kwaki ni kan. A nan gaban ka akwai. Allah sarki. To masha Allah. Ka san abin da zai faru a mallan? Marayu na za a sayi buhu 3 na gari. Alhamdulillah. Amma ka san la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu la ahihi ma yuhibbu nafsi. Allahu akbar haka nan na. To bai kamata in sai musu garin gaban ɗanɗana ni jiya ba mallan ka a ce shi na da tsami. Ko ba ka gashi inda ni ɗanɗane na ɗanɗana. In ɗanɗana dai. Ɗanɗana. To yayi ba laifi. In dai dan ɗanɗane Ina mallam. Gani. Wallahi na ji gari. Ba shi da yami. Amma abin da an babban matsala wallahi marayun nan mallam ba su cin warin gari ja suka ci. Ban gane ba su cin wari ja suka ci ba. Ka jaye dan mara haka ce wanda ba su cin na rantsi da Allah in Najeriya gaba ɗaya kare kakkab ƴan uwanka na. Wallahi sai ka biya garin ka. Mallam to ba da yadda ka ni dan dani ba. Ko haka ka dan dani. Ka ɗibi dan mara haka auna ma cikin kakace wani dan dani. Ana dan dani haka nan kana gani nan. Yanzu nuhin ka sai na biya shi. Wallahi sai ka biya shi. Na rantse da Allah ni kuma da in biya shi na hison mulkin Baba Tinubu ya dawo baya. Allah shi isan min gare ka. Lau. Mulkin Tinubu ya dawo baya mu da ya ko yanzu ka san kwakwar da muka ci.